Wannan maganin ƙarfin maza ne na maha. To jama'a rike mu karkasha manfawa ne don ubanka ka je ka ja mutane magana. Jama'a kamfanin mu na Darul Zamzam ga iya Amir Black Tea kadai take sau tana sayar da manfawa wanda zaka sa a shayi ka sha kafin a je garaya sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ciki wannan hadda maganin basir yana yi, wannan kuma 99 bullet kenan, shi kuma wannan ya bi karfi ta wajen saduwa da iyali. Saboda haka kuna bukata tsari katan ko nawa kake so kai shi a kamfani, ko shi wannan din ko wannan din ko wannan din ko wannan din ko katan 100 kake so muna da shi a kamfani. Kana bukata ga namban wayar mu nan kamar haka sai ka kira mu, insha Allah ku za a tura maka kayanka ko a ina kake, ko kuma kaman DM ni zan sa a tura maka. Da na shayin to je ka wanke min mota ta sarkin biyayya.